Yani yau na kamu da gauna, so yaron bai zauna, kullum yana sukana, yaya zan yi da raina, karɓai mini barna, ya fara sana jijiya, na saka santa zuciya. Wace ce malama? Wacce malamar? Malama dai kyakkyawa mai kama da dawisu, mata duka ta fi su. Zane kwatancenta sai dai na kira ta bauna domin ta kwarya kasaita. Wai wacce malama kenan? Haba me yi mana lakcar nan, me dan dogon hancin nan, me dan saurin bakin nan. Oh kwarai mun gane ta, kace me raba kari oba. Ga ta nan ma tana zuwa, wai ga baya. Tabbas ita ce, kwarai tabbas ita ce. Yau dai zan ta maza na furta, ba zai raka ni mu je gare ta. A'a ka je kai dai ka ganta, wallahi ni na ma tsane ta, daman girman kai gare ta, dan rainin wayo ran nan wai har ni ne za ta bai wa handout, da karanta shi ko ba in yi out, je ka kawai alaba da sa'a. Assalamu alaiki malama, sako aka banna baki, zuciyata ta yi kone gunki, kauna ta sani na zo gare ki. Na dade ina son ki, aiki na tunaninki, ba na bacci sai da hotonki, haka ina tashi na kalle ki. Ina son karatunki domin daɗin kalamanki, da za na samu aurenki sai na zama miki dan aiki. Da zakin kai ki, ni a gaske ki hauro ki, kullum kirin gabacinki, in na yi girki na tashe ki, kuma baki ci ma da hannunki, don kuwa baki zan baki, ina miki hirar soyayya, don babu kamar ki alƙarya. Ni dai na sallama, ke ce ƙarshen kyau malama, cuta ta ke ce magani, ki taimaka min kiwo da ni. Da ni na ta furto kalamai kin yi burin zani kina tafiya, ki duba abokai ne mun dariya da na juya, ba ki karɓi soyayya ta ba za ki sa na yo jinya, sannan karki manta so na ajalin yan samari, bayan kaina bane ni ma so ne ya minni tasiri. Haba mai ado da tsari, garan kin zamo cikar buri, so daure miyo akwai sirri, soyayya tana da alkhairi. Dama na faɗa maka kai ka ji, gashi ka sha mari, ai sai ka taho mu wari.